ministoci. A wannan otal ɗin ne dai aka taɓa yin yunkurin kashe tsohon shugaban ƙasar Ronald Reagan a shekarar 1981. Fatan da ake yi na yin wata sabuwar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka ya kau bayan da shugaba Donald Trump ya soke shirin tura masu shiga tsakani na Amurka zuwa birnin Islamabad. Jim kaɗan bayan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bar babban birnin na Pakistan. Mr. Trump ya ce ba zai tura wakilansa Steve Witkoff da Jared Kushner su yi tafiyar sa'o'i 18 domin tattaunawa kan abin da ba shi da amfani ba. Ya ce duk lokacin da Iran ta shirya tattaunawa da gaske tana iya kira. What is striking is a change of tone from the president. It's not so long. Wakilin BBC ya ce abin ta'ajibin shine yadda lafazin shugaban ya sauya domin a baya-bayan nan aka jiyo shi yana batun ci gaba da kaiwa Iran hari idan har aka gaza cimma yarjejeniya. To sai dai a yanzu shi da mukarrabansa na sassauta lafizansu. Rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da ƙarin hare-hare kan wasu gine-gine a kudancin Lebanon waɗanda ta ce ƙungiyar Hezbollah na amfani da su. Sabbin hare-haren sun zo ne jim kaɗan bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojinsa da su matsa ƙaimi a hare-haren da suke kaiwa. Duk wadda yarjejeniyar tsagaita wuta da aka tsawaita da ƙarin makonni uku. Today's short statement from Mr. Netanyahu came after Wakilin BBC ya ce gajeruwar sanarwar da ta fito daga Mr. Netanyahu a yau na zuwa ne bayan artabin da aka yi a kan iyaka tsakanin ɓangarorin biyu. Hukumomin Lebanon sun ce mutane 6 sun mutu a yau sakamakon hare-haren Isra'ila a kudancin ƙasar. Hezbollah ta ce ita ma ta kai hari kan wata motar rundunar sojin Isra'ila a kudancin Lebanon a matsayin ramuwar gayya. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya shaidawa sabon shugaban Myanmar Min Aung Hlaing cewa Beijing za ta tsaya wa ƙasarsa wajen kare ikon cin gashin kanta. Min Aung Hlaing wanda a baya-bayan nan shine wanda a baya shine shugaban rundunar sojin Myanmar da ta kwace mulki shekaru 5 da suka gabata a rantsar da shi a matsayin shugaban farar hula na ƙasar a farkon wannan watan. Mr. Wang wanda ke rangadi a ƙasashe 3 a yankin kudu maso gabashin Asiya ya yi wannan bayani ne a wajen wani taro da shugaban a babban birnin ƙasar na Pidao. A cewar wata sanarwa ya kuma ce Beijing za ta tallafa wa Myanmar ɗin wajen hanzarta bunƙasarta. Wata ƙungiya mai alaƙa da Al-Qaida ta ce ita ce ta kai jerin hare-hare kan cibiyoyin gwamnati a sassa daban-daban na Mali. Ƙungiyar ta JNIM ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ta kitsa hare-haren ne kan gidajen shugaban ƙasar Assimi Goïta da ministan tsaro Sadio Kamara da kuma babban filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Bamako. JNIM ta kuma ce ta haɗa kai da wata ƙungiyar 'yan aware a arewacin Mali da ke da rinjaye da ƙabilar Tuareg, wato FLA. Wadda ta ce ta ƙwace iko da garin Kidan na yankin hamada mai muhimmanci. Mai magana da yawun gwamnatin Mali ya ce mutane 16 sun jikkata ciki har da fararen hula da sojoji. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe ɗaruruwan mayaka tare da fatattakar waɗanda ke ƙoƙarin kai hare-haren a Bamako da sauran wurare. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar an fitar da shugaba Donald Trump daga taron liyafar cin abincin dare na kungiyar masu aiko da rahotanni daga fadar White House da ake yi kowace shekara a birnin Washington DC bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wurin taron. Da yake magana a fadar White House jim kaɗan bayan faruwar lamarin, Mr. Trump ya ce wani mutum wanda ke ɗauke da makami ne ya yi yunƙurin kutsawa shingen binciken jami'an tsaro a otal ɗin da taron ke gudana. Ga rahoton Raliya Zubairu. Al'amarin da ya faru ne a lokacin da baƙi suka kammala cin abinci zagaye na farko, inda aka ji ƙarar harbin bindiga a wajen babban ɗakin taron otal na Hilton da ke Washington. Hukumomi sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin harsasan da aka harba ya samu wani jami'in tsaro da ke sanye da rigar kariya. A yanzu dai jami'in na asibiti kuma yana samun kulawa kan raunukan da ya samu. Wannan dai shine karo na uku da ake kokarin kai wa shugaba Donald Trump harin bindiga a cikin shekaru kalilan.
Harin da aka kai masa a kwanakin baya ya faru ne a garin Butler da ke jihar Pennsylvania a shekarar 2024. Bayan da aka kama ɗan bindigar, shugaba Trump ya yi bayani akan abin da ya faru. I heard a noise and sort of thought it was a tray. I thought it was a tray going down. I've heard that many times. Ya ce, na ji ƙara sai na yi tunanin cewa faranti ne ya faɗi saboda na sha jin ƙara irin wannan. Mawuri ne mai nisa da inda muke, kuma sun samu nasarar kama shi duk da cewa baya kusa da mu, amma yana rike da bindiga. An dai bayyana sunan mutumin da ake zargi da Cole Thomas Allen mai shekara 31, wanda hukumomi suka ce ana masa magani a asibiti. Sun kuma ce a gobe Litinin ne za a gurfanar da shi gaban kuliya. Kawo yanzu kuma ba a san dalilin da ya sa ya yi yunkurin kaiwa shugaban Amurka harin ba. Shugaba Trump dai ya dage da cewa taron kungiyar masu aiko da rahotanni a fadar White House zai gudana nan da kwanaki 30, kuma lamarin da ya faru ba zai kawo cikas ba. Ya kuma bayyana cewa aikin shugaban ƙasa abu ne mai haɗari, kuma al'amari irin wannan ya faru a otal ɗin Hilton a shekarun da suka gabata, inda aka harbi shugaba Ronald Reagan a shekarar 1981. A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. A Najeriya jam'iyyun adawar ƙasar sama da 10 ciki har da ADC da PDP ɓangaren Tanimu Turaki da NNPP da Labour da dai sauransu sun amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa guda domin tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a babban zaben da ke tafe. Gamayyar jam'iyyun adawar sun yanke wannan shawara ne a wajen wani babban taro da aka gudanar jiya Asabar a garin Badin na jihar Oyo. Faisal Kabiru ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar adawa ta ADC, ya kuma yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Taro ne wanda jam'iyyu wanda suka hada da ADC da PDP bangaren Tanimu Turaki da NNPP da Labour Party da kuma sauran wasu ƙananan jam'iyyu da yawa suka taru domin duba yanayin halin da ƙasar nan take ciki, wanda babu ta yawa a ƙasar nan a yanzu, babu tsaro, babu wuta, babu ruwa, babu abinci. Ita kanta dimokuraɗiyya tana nema ta koma babu. Wannan dalilin yasa wa'annan jam'iyyu suka duba cewa yanzu fa halin da ake ciki a Najeriya ba lokacin rabuwa bane, lokaci ne na dunkulewa a waje ɗaya domin a ɗauki mataki. To wannan yasa aka haɗu domin a duba me ya kamata a yi domin a fidda ƙasar nan daga cikin wannan yanayi da ake ciki. To me aka tattauna a wajen taron? An dubi kowane bangare da abubuwa suke gudana a Najeriya. An dubi bangaren tsaro an ga yadda ya lalace, an duba bangaren tattalin arziki an ga yadda ya lalace, an duba ita kanta bangaren demokuraɗiyya an ga yadda ta lalace, da wahala da 'yan Najeriya suke ciki da rashin sanin ina ma ƙasar ta dosa. Wa'annan abubuwa su ne abin da aka taru aka dunkule a waje ɗaya domin a tattauna, a warware fa, a kamo hanyoyin da ba abu domin kawo ƙarshen wannan matsaloli. To waɗanne shawarwari aka cimmawa a ƙarshe? An amince, duka jam'iyyu sun amince cewa ya zama dolen dole ko daga wace hanya ko daga ina ne sai jam'iyyun adawa sun shiga cikin zaɓe, kuma sai an fafata da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Na biyu, an ba shi shugaban ƙasa shawara akan cewa ya kamata a gaggauta cire shugaban hukumar zaɓe, ko shi ya mutunta kansa ya daraja kansa ya sauka daga wannan kujera, duba da cewa mutum ne wanda ba zai iya mutane adalci ba. An same shi da alaƙoƙi da yawa a baya da jam'iyyar ita APC mai mulki. Na uku, aka duba cewa akwai abubuwan da suka faru a cikin dokokin zaɓe da aka sanya wa hannu kwanan nan sun lalata harkar zaben. In dai aka yi zaɓe da a nan dokokin to sun lalata, za su rage daraja da kimar hi zaben. Aka ba majalisar tarayya da ta wakilai da ta dattijai shawarar cewa su je su duba wa'annan abubuwa su gyara su domin dawo da martaba zaben Najeriya a idan duniya gaba ɗaya. Sai kuma babban abu da aka cimma a wajen shine dukkan jam'iyyun da suke Najeriya na adawa sun dunkule a waje ɗaya sun amince akan cewa ba a fidda ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya ne wanda bai kalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma wanda da yardar Ubangiji ake sa ran bai kwaci mulki a hannunsa domin dawo da Najeriya cikin hayyacinta. Sai dai wannan taro ya zo ne yayin da ƙararrakin ku ke gaban kotun kolin Najeriya. Gashi kuma hukuncin da ake dakon kotun ta yanke tamfar mace ne da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Shi hukunci ana yanke shi ne akan hujjojin da kowane bangare suka kawo. Mu abin da muka dogara da shi, mun san in dai doka za a bi, in dai kun fito din Najeriya za a bi, in dai dokokin zaɓe wanda aka tanada na 2026 za a bi, mun tabbatar da cewa ƙaranmu da take gaban kotu ba mu yi nasara, domin abin da yake a bayyane shine kundin zaɓe da aka sanya hannu na 2026 ya fito ƙarara
a sahi na 83 ya ce kotu ba ta da wani hurumi na shiga dukkan abubuwan da ya shafi jam'iyya. Ita kanta kotun kolin ta yanke hukunce-hukunce sama da irin wa'annan wanda suka nuna cewa kotu ba ta da alhaki na shiga cikin abubuwan da suka shafi jam'iyya, musamman abin da ya shafi shugabancin jam'iyya. To wannan yake karfafa mana gwiwa kuma muna da ƙwarin gwiwa akan kotun cewa ba ta yi wa 'yan Najeriya da kuma jam'iyyu adalci domin tabbatar da cewa wannan mulkin demokuraɗiyya da ake riritawa bai rushe ba. Faisal Kabir kenan ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya. To rikicin da ke wakana a yankin gabas ta tsakiya kuwa na ci gaba da haifar da barazana ga sauran kasashen duniya ta fuskar tattalin arziki da